Tijjani arne ne, shehu Inyasi arne ne, shehu na ina na wannan garin namu a nan Najeriya ya sunan garin na jama'a. Shehu ina akwai wani shehu a Numan, akwai wani shehu a Bauchi, akwai wani shehu a ina, dukkan su kafirai ne, arna ne, ya wuta. Na rantsa da girman Allah, ya wuta ne. Jahannama khalidina fiha, matukar sun mutu akan wannan dariƙar, wallahi azim ba mu da shakka akan haka. Akan me ba za mu fito mu ce musu kafirai ba? Wai ai wasu suna ganin cewa bai kamata mu fito saman mimbari haka muryar mu na isa ko ina muna cewa wai ai su kafirai bane. Akan me yasa ba za mu faɗa ba? Da Allah ya aiko manzon Allah, wasu sun yi aikin kafirci, yace ka je ka ce musu, ka je ka faɗa musu ba ka ba su. Da ya zo cikin Madina kame yi, annabi kallon su yace kul ya ayyuhal kame yi. Da annabi ya zo wurin su yace musu ya ayyuhal ladina lam yu'minu ko ya ayyuhal ladina lam yuslimu, sai musu kara. Annabi cewa ya ayyuhal kafiru la a'budu ma ta'budu. Annabi ba cikin daki yaje koyi yana faɗa wannan ba. Allah ya ce ka je ka faɗa wa mushrikai, kuma wurin su ya tafi yace musu ya ayyuhal kafiru. Annabi kenan. To dan haka kai aikin kafirci, mun zo mun ce ya kai kafiri, da waye muke koyi? Da annabi Muhammad. Ka duba annabi Ibrahim. Allah ya rufa asiri. Wai musulunci kenan. Jama'a, abin da yake bani tausayi, yake bani mamaki shine in ga malami a musulunci ya tashi yana cewa wani ka shiga addini na. To sai in yi tunani wani gefe zaka shiga. Izala zaka yi ko dariƙa zaka yi? Shi'a zaka yi? Qur'aniyun zaka yi? A'a. Salafiya zaka yi? Wacce ce zaka yi? Yanzu shi wannan ya ce dan dariƙa dan wuta ne. In ka je gurin dan dariƙa shi ma wannan dan wuta ne. In ka je gurin dan Shi'a wannan dan wuta ne. In ka je gurin dan Qur'aniyun wannan duka yal'anu ba'aduhum ba'adan wa yukaffiru ba'aduhum wa ma'ayyuhum jahannam. Wannan shine babban matsalar ku. Babban matsalar ku kenan. Me ya janyo muku duk wannan? Littafin ku na addinin ku Alqur'ani kun aje shi, kun ce ba littafi bane na Allah. Kun kama gaibu, kun kama buyagu, wato littattafan tarin wasu littattafai na zato, kun rike su a matsayin littattafan addini. Dole ne ku samu irin wannan shubha mai girma haka a cikin addinin ku. Wal me yasa? Saboda ba ku bi ka'idodin addinin ku ba ma ku da kanku. Shi yasa kuke fuskantar irin wannan matsaloli, shi yasa kuke fuskantar irin wannan damuwa. Wannan shine babban matsalan ku yanwa, ku gane, ku juyo ga Yesu almasihu, ku tuba, ku aikata bisa ga abin da Ubangiji yake so, sai ku samu tsira, sai ku samu nasara, sai ku samu abin da kuke bukata. Amma wannan ya cine ma wannan, wannan ya cine ma wannan, wannan ya ɗebe ma wannan, ba addini bane. Yanzu ƴan Qur'ani kun ce arna ne, kun ce ƴan Shi'a arna ne, kun ce ƴan dariƙa arna ne, kun ce kowa arne ne, ku a gurin ku kowa arne. Wato ita a izalan mata ku akwai izalar Jos, akwai ta Kaduna. Bayan akwai wannan akwai salafiya. Akwai waɗannan su salafiya ita ma ta kasu kashi biyu, hawa biyu ne. Akwai masu tsatsauran ra'ayi kuma masu dan sassautar ra'ayi. To ni na rasa gane muku ne. Wane ne mutum, wane ne musulmin ma a cikin musulunci? Balle haka tsallaka ka zo ka ce ma wai Kirista shiga addininka. To irin waɗannan ne masu ce mana arna. To yanzu wanda bai bar musulmi dan uwan shi ba, babban malami mai mutunci a Najeriya kamar Sheikh Dahir Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana da albarka, wanda yana da ƴaƴa da mahaddata alqur'ani a gidansa, wai yanzu an wayi gari wannan bawan Allah wanda bai kai tsarin jikansa ba ya fito yana cewa arne ne dan wuta ne. Bai tsaya iya nan ba, ya tsallake gurin Sheikh Ibrahim Yas, yace shi ma arne, wanda littattafan da Sheikh Ibrahim ya rubuta kadai, shi wannan mutumin da yake faɗan magana da shi da maman shi da baban shi da kakan shi da kakan kakan shi
da wancan tattaba kunnen kakan shi in an haɗe su kaf ba su isa su rubuta littafi biyu da wannan malamin Sheikh Ibrahim ya sai rubuta littattafai guda biyu kawai. To bai tsaya iyanan ba sai da ya wuce gaban malamin Sheikh Ibrahim Yas ya je gurin Sheikh Ahmed Atijani ya ce shi ma arne ne. To idan waɗannan sun zama arna to ina musulman suke? Wane ne musulmi? Malaman hukunci arna ne to su waye musulmi?